Assalamu alaikum. Mun yi Allah madaukakin sarki godiya da ya ba mu iko, ya ba mu dama, ya kawo mu wannan muhimmin gari ne albarka na Ɓaure. PDP! Kamar yadda kuka ji jawabi daga bakin shugaban jama'iyya da bakin dan takararmu na sanata cewar mun zo wannan gari ne albarka ne domin ma'anshi 'ya'yan jama'iyyar APC da suka baro suka dawo wannan jama'iyya tamu mai albarka. Ba mun zo kamfen ba ne, mun zo bikin ansar wanda suka bar tsintsiya suka dawo inuwar lema. Saboda me sun tsaya shekara 8 sun ba da uzuri, sun yi haƙuri, sun ga cewar babu abin da ke cikin tsintsiya sai yaudara. Haka ne? Haka ne? Saboda haka mune wa waɗannan bayan Allah murna da Allah ya sa suka gane gaskiya suka dawo wannan jami'a tamu mai albarka. Kowa ya san irin ci gaban da jami'ar PDP ta kawo lokacin da Allah ya ba ta jagoranci. Tun da jama'iyyar PDP ta tafi, al'umma suka ci gaba da shiga halin kakanika yi. Haka ne? Da izinin Allah da taimakon Allah, insha Allahu abubuwan da kuka sani na ci gaba saura 'yan watanni su dawo da izinin Allah. Saboda haka muna kira ga kowa a ci gaba da addu'a. A ci gaba da addu'a, babu dare babu rana. Allah ya koran mana waɗannan azzalumai. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya dawo mana da albarkocinmu yadda muka saba jin daɗi mu walwala. Allah ya kawo lokacin da za a koma ana sayan shinkafa 7,000, ana sayan manja 6,000, ana sayan taliya 300, ana zuwa aikin haji 500. Allah ya kawo lokacin da walwala da jin daɗi da tsaro da kwanciyar hankali zai dawo a kowane faɗin ƙasar nan a Najeriya da izinin Allah.
saboda haka muna godiya kwarai saboda lokaci. Yanzu za mu kira kaɗan daga cikin waɗannan dubban mutane da za mu ansa. Za mu anshi sama da mutum 10,000 a dukkan kunjima. Ni labarin da ke gare ni na sati da ya wuce mutanen sun kai 19,500. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Mune ma Allah madaukakin sarki godiya yadda ya ƙara ba mu wannan dama yake taimakon wannan tafiya. Allah ya ƙara kawo mana gudunmuwar shi da taimakon shi da rahamar shi a cikin wannan tafiya tamu. Kun ga cewar APC za ku ga muna bi kowace ƙaramar hukuma kullum mutane ne ke baro APC suna dawowa PDP. Saboda haka muna fata daga nan zuwa rana ita yau a ce za a samu sama da mutum 100,000 ya baro APC ya dawo PDP. Saboda haka kun gani gashi ina alaji saboda haka yanzu zan miƙa mai magana shugaban jama'iyya domin a shi wannan mutane kuma a yi bikin ƙone tsintsiya wannan tsiya Allah ya fice mu da ita. PDP Najeriya Katsina da wulace Allah ba mu nasara da sa. PDP kafin mu kai ga wannan bari sai mun gabatar da Alhaji Sidi tukun sannan mu gabatar da wa'annan sannan a sa mana waƙar a bata wuta sannan mu sa wuta. Haka ne to a zo mana da ba mu sa wuta. Jama'a kamar da muka sani a yau wannan karamar hukuma ta Ɓaure za mu anshi mutum 19,500 daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Bayan wannan mutum 19,500 akwai shugabanni Esko ne na jam'iyyar APC su ma sun dawo jam'iyyar PDP. Akwai Bashir Liman Ɓaure shugaban matasa ne daga mazaɓar Ɓaure kuma Esko ne. Akwai Saminu Ibrahim shi ma assistant financial secretary ne a duk suna na a bisa wannan podium. Akwai Alhaji Dan Iya vice chairman ne na jam'iyya mai tsintsiya yanzu ya dawo jam'iyya mai lema. Akwai Lawal Dan Mai Male shi ma ward chairman ne gaba daya ya taso daga wannan shugabanci na wadin gaba daya ya dawo jam'iyyar PDP. Akwai Dauda Yalo mataimakin youth leader ne shi ma ya dawo jam'iyyar PDP. Akwai Abdulazizu Dan Kuku shi delegate ne. Akwai kuma Mamman Bashir shi ma vice chairman ne daga wadin ya dawo jam'iyyar PDP. Akwai Abdul Jalal Sufiyanu, akwai Salmanu Magaji, akwai Musa Magi, akwai Alhassan Masta da sauran duk wanda ba su ya ambaci sunansu ba. Muna musu barka da zuwa jam'iyyar PDP. Najeriya, jihar Katsina, Daurato, Zango Ɓaure, Daurasan da mai addu'a, Mani Bindawa, Mashi Dutse, Kankiya kusa da Yangawa, Mani Bindawa, na haɗu guda 5 Daurason, na haɗu sanata, to ina tabbatar mai girma gwamna
kalubale ga shi ya huntuwa wannan guda shida sun zo sun gama a shiyar daura sai ta Allah haka ne to Allah kai mu lokaci kun yi alƙawari to a tsohon majalisar mu akwai na ɓaure sawa zango fa sai ta yi su bage daura fa sandamu sai sani sabo mai aduwa sai yes dusi sai hassan mashi sai manjewu sai abba bindawa sai rabe kaskiya sai tafaciya na yi daura sanda mai aduwa to sai ku sada sai Umar Sharif to jama'a mutanen zango mun jinkirta don mu raba wanda suka dawo daga zango da wanda suka dawo daga baure daban yanzu muna so mu sanar da ku cewa daga karamar hukumar zango akwai ɗaruruwan mutanen da suka dawo jam'iyyar kuma duk bai ne har ɗaruruwan tana da zama miliyoyi to muna mun sanar da zuwa jam'iyyar PDP to a takaice a wannan wurin za mu buƙaci Alhaji Sidi ya zo yi jawabi a madadin dubbunan mutanen da muka ansa a yau. Bayan jawabin Alhaji Sidi muna son mai waƙa a sa mata wuta ya sa waƙa a ba da wuta bayan Sidi ya zama magana. Wannan Sidi bismillah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. manyan baki masu girma masu daraja shugaban jama'iyyar APC PDP a'udhu billahi minash shaitanir rajim PDP Nigeria jihar Kaduna Baure Zango Baure Federal Constituency Allah ya ba mu sa'a. Wannan lanci da aka yi na karɓar mu a yau muna godiya ga Allah maɗaukacin sarki. Wannan manyan baƙi da suka zo shugaban jama'iyya na PDP na jiha da sanata Yakubu Lado dan Marke gwamna mai jiran gado da yadda Allah da sanata Ahmed Babba Kaita da sauran al'umma muna muku barka da zuwa. Yanda kuka zo lafiya muna fatan Allah mai da ku lafiya. Wannan taro na yau na sa mai suna wato jama'idar APC a ƙaramar hukumar Baure. Shi ne taken wannan taron, shi ne taken wannan lacca jama'idar APC a ƙaramar hukumar Baure. Shi ne sunan wannan taron da muka yi. Jama'iyyar APC daga yau mun kore ta ba ma yi dama mu ɗaya na jama'iyyar PDP. Aka yaudare mu ta hanyar malamanmu, ta hanyar ayoyi, ta hanyar hadisai aka gaya mana abin da ba aka bane ba. Amma har gobe muna yi wa malamanmu uzuri don sun yi ne bisa ga kyakkyawan zato kuma aka samu akasin haka kuma dan adam ba wanda ya san gaibi. Muna tabbatar muku da malamanmu na sunna za su zo su yi bayani da bakinsu tun daga matakin federal har zuwa karamar hukuma cewa a zaɓi jam'iyyar PDP. Insha Allah Najeriya PDP jihar Kaduna. To wannan mutane da muka rubuta muku an samu kurkuren tukos da aka faɗa. Nasara wannan mutane da suka gani suka zo nan gurin wakilci ne suka zo. Mun rubuta mutane 19,500 da wani abu wanda suka dawo jama'iyyar PDP nema suka baro jama'iyyar tsintsiya wanda in baka cire tsin ya zama tsiya. To saboda haka mun fita daga tsiya yanzu mun shiga arziki a kori yunwa
ba mu nasara. Ina mai tabbatar maka mai girma gwamna da shugaban jama'iyya duk wannan al'umma da ku gani wakilci da suka zo. Mutanen da muka rubuta suna nan sai ranar zaɓe ta